Assalamu alaikum jama'a, ni dai sunana Jameelah Saudiyya kamar yadda kuka sani. To a zahirin gaskiya ni dai ina wa social media kallon gidan nishadi haka changing world da dai farin ciki dai haka dai yadda nake kallon social media kenan, shi yasa ma na fada na shiga. To zahirin gaskiya yawanci jama'a kallon da ake min kenan, duk inda na shiga kuma na haɗu da mutane za su ce Saudiyya yadda kike a fili a TikTok a social media, ashe ba haka kike ba a fili. A zahirin gaskiya ba haka nake ba, ba haka nake yadda nake Abinda a TikTok, haka duk dai social media ba haka nake ba a fili, kowa kuma yana gani yana faɗa. Eto gaskiya ba wai irin followers bane ba, ya danganta da yanayin yadda mutum zai yi abin shi ko yake sha'awar yayi, ko kuma yawanci idan wani ya taba ka kai ma zaka iya shiga kai ma ka rama abin da yayi daidai yayi maka. A zahirin gaskiya 'yan Saudiyya dai ba wanda na sani daga cikinsu, ba su san na ba, ban san su ba. Dalili ne ya kawo Rigimarmu sanadin na yi wani posting domin na saka mutane nishadi, na dora jaka a kanaci daga nan zan tafi Saudiyya neman haja. To ni kuma dai ana wa tunanin neman haja, na ji an ce ana kasa goro, ana siyan sabulai a tafi a je a siyar a samu kuɗi. Kasuwanci kenan. Eh, kasuwanci kenan. To a zahirin gaskiya su a can garin kalmar haja sai suka fassara ta kamar da wani manufansu na can. To dalilin da ya kawo rigima tsakanina da su kenan. Gaskiya ba na yi bidiyo domin dan wani ba ko dan wata ba, saboda a zahirin gaskiya duka a Saudiyya ba wanda na sani, ba wanda ya sani, duka ba sani ba, ban san su ba, kuma ban da abokin fada cikin su. Bidiyo na ne nayi na nishadi domin kuma in samu soyayya da mutane na nishadi. Eh to duk da sun ci zarafi na, sun ci mutunci na, ni na kasance ni mai lafiya ce. Dan ya ce musu ba komai, komai ya wuce. Eto gaskiya a zahirin gaskiya abinda aka min na farin ciki na ji daɗi sosai shine ba zan taɓa mantawa ba, sanadin TikTok akwai wani bawan Allah sunan shi ko da yake bai san a kama sunan shi, sanadin TikTok ya min kyauta mota, shine babban farin cikin da bazan manta da shi ba.
to zahirin gaskiya wani na kan sa irin aka a nemo mun mutum duk inda yake haka na raba kuɗi ba wai kuma da ina tozarta mutum bane ba ko dan wani abu ina nemo mutum ne akan dalilin mutum bai san ka baka kawai zai dauki hoton ka ya posting din ka ya zage ka ya ci maka mutunci daga ƙarshe kuma idan na sa an kawo mun su za su zauna suna bani hakurin kan cewar da Allah ya sadin likiya hakuri muna neman followers ne yasa muke yi miki haka amma ba wai ina sa a kamo mutum haka kawai ba tare da wani abu ko in muzanta shi ko in ci mishi mutunci ba to a yanzu dai alhamdulillah ko a yanzu na cin maburina burina na gaba shine insha Allah ina son fa haka kamar yanda yanzu ma na samu kuma na gode wa Allah aure lokaci ne amma nan ba da jimawa ba insha Allah zan yi aure zahirin gaskiya akwai su da yawa suna bina don akwai group din da aka buɗe cewar ana nema na da in shigo a yi sulhu a yi sasanci sai nake cewa ba zan shiga ba saboda dama can ban san su ba idan ya fi ya ce na ya fi musu amma ba zan shiga wannan group din ba har a lokacin suke ta maganganun cewa to me zai ana a rufe account din wannan saudali din wace suna ta dai maganganun su dai to abinda dai ina gai faru tsakanin da su kenan zahirin gaskiya yanda za a daidaita al'amuran social media kamar na TikTok abu guda ɗaya ne abu guda ɗayan kam shine mutane da yawa mazan mu da matan mu mu daina kasancewa dole wai sai mun fito mun furta mun zagi wanda mu samu followers ko wani abu followers aikin banza ne bai kamata a ce kawai kaga mutum ka same shi baka san shi ba bai san ka ba ya dauki hoton kai zage ka dan yana neman followers idan har da a ce mutum zai maka magana ta private kamar idan mutum ya mun magana ta private so dilli ina neman followers zan iya dauka account din shi in dinga posting din shi ina please follow this account a zahirin gaskiya yadda zamu gyara al'amuran mu bai kamata mutum bai san ka ba bai taba ganin ka ba ya dinga daukan hoton kai zage ka ana zage zage dan duk abinda ma gaba ɗaya yanzu ya fara lalata gaskiya a zahirin gaskiya TikTok din kenan domin sun maida shi gidan zagi sai ka zagi wani ka ci mutuncin wani sannan zaka samu followers domin da bakin su ma suna fitowa su fada to in bamu gyara wannan ba ta ya zamu samu hadin kai ta ya zamu ƙara samun ci gaba a rayuwar mu dole mu gyara to gaskiya abin da ya babban bakanta min rai shi ma sanadin TikTok ne bazan taba mantawa ba dalilin wata bazan kama sunanta ba nayi parking mota zan ina jiran wata kawata haka ta zo kawai tsayuwar da zan yi naji an dauki dutse an sauke min glass din mota haka dai na gaji da kuka na hakura sai na barta da Allah daga baya dai da naga takura rayuwa na naga bazan iya kyale ta ba na kai ta ga hukuma akai mun wanda cikin da ita ina tuna da wannan abin gaskiya yana mun bakin ciki sosai saboda sai in ga to me na tsare mata to gaskiya ni dai sakon da zan gaya masoyana shine ina muku fatan alkhairi a koda yaushe ina muku addu'a saboda yadda kuke nuna min so kowane ƙasa Dubai, Saudiyya, Libya, kowane gari dai Niger ina samun masoya kuma duk inda na shiga alhamdulillah duk
inda na shiga kalla ba kasar ba zan hadu da mutum kamar goma sau dilli to ko iya haka gaskiya ina farin ciki sosai kuma ina musu fatan alkhairi sai waɗanda suke min waka su ma ina jin dadi ina godiya sosai sosai Allah ubangiji ya bar zumunci ya bar kauna to mun gode ka gode.